yanka hannayenka. Hukuncin kisa ya tabbata a kanka sakamakon tada mutuna da kai. Ina fatan shaidani ya ɗauke ka da kansa wannan waje. Kyakkyawan harbi yalla bai. Malam Scott, wani labari muke da shi har yanzu zinarin muke nema, amma kuma mun riga da mun rage matar. Yanzu ku rige ta.